Assalamualaikum warahamatullahi. ‘Yan uwa, kuna tare da Usman daga Usmaniya TV. Sannan a yau bidiyon zai muku bayani yadda za ka ɗora application ko wani shortcut ko kuma wata website a saman screen ɗinka. Na san ba ku gane ba. Yanzu misali, yanzu ga wayar ka nan, idan ka jawo nan sama za ka ga wajen kunna data, ga wifi, ga wajen kunna fitila. To haka za ka iya ɗaukar application ko wannan link ɗin website ka ajiye a daidai wajen. Kawai kana jawowa sai ka taba ya kai ka, ya zama ma kamar shortcut haka. To insha Allah video mu zai nuna muku yadda za ka ɗauki application ko wata website ka ɗora a wajen. Amma kafin nan muna roƙon ku da ku yi like da share ɗin wannan video, sannan ku yi subscribe a wannan channel ɗin tamu. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara video. To wannan dai shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a description ga mai bukata sai ya taɓa domin ɗauko application ɗin. Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai fara kawo ka nan inda aka rubuta app ɗin nan. Application ne za ka ɗauka ka ɗora, zai nuna daga sama da ka taɓa kawai zai kai ka cikin application ɗin. Nan kuma inda aka rubuta shortcut ɗin wani wajen ne za ka ɗauko sai ka ɗora a wajen. Kawai kana taɓa wajen zai kai ka direct. Nan kuma inda aka sa website, kamar yadda na faɗa muku, za ka ɗauko link ɗin website ne ka sa a wajen. Kana taɓawa, kamar misali a ce YouTube, kana yawan shiga YouTube kuma ta browser kake shiga, to kawai kana shiga nan ka saita shi, kana taɓa wannan, kana ɗora shi daga sama, kana taɓawa zai kai ka direct zuwa YouTube a website. Wannan kuma inda aka rubuta folder shortcut, misali wata folder da kake da ita a cikin wayarka wadda kake yawan amfani da ita, to kuma kana son ka shiga, kana yawan shiganta, sai ka ɗora ta kawai. Kana jawowa kamar inda za ka jawo ka kunna data, kana taɓawa kawai zai kai ka zuwa direct zuwa cikin folder. Yanzu mu bari mu jaraba muku da application. Kana taɓa nan inda aka rubuta app ɗin nan, ka jira, yawa zai kai ka cikin application ɗin da duk da ke cikin wayarka. Yanzu bari mu zaɓi YouTube. Yawa gashi nan ya nuna mana YouTube. Yanzu za ka zaɓi icon, ga nan ya baka icon daban-daban, za ka iya zaɓa a ciki. nan kuma za ka iya ɗauko icon ɗin daga cikin hotunanka. nan kuma ga wasu icons nan da ke kan wannan ɗin, kana shiga kawai ga nan kala-kala a nan. za ka zaɓi icon ɗin da ya yi daidai da abun nan ɗin sai ka ɗora. amma mu yanzu icon ɗin shi da shi za mu yi amfani, saboda haka bari mu zaɓi wani daga cikin waɗannan. Bari mu zaɓi wannan. yawa ya yi mana. sai nan za ka iya canja mai suna, yana YouTube yanzu. za ka iya canja mai suna, misali Usmaniya. gani idan ka gama sassaita shi, idan ya yi ma sai ka danna wannan gode ɗin. shikenan, kun gan shi ya bayyana a nan. to yanzu bari mu je, sai ka jawo sama. idan ka jawo sama, kun ga abubuwan da ke kan wannan ɗin mutu. amma yau kun gan shi nan, gashi nan YouTube ya Usmaniya ya bayyana, kuma YouTube ne. kana shiga zai kai ka zuwa YouTube. kun gani zai kai ka zuwa cikin YouTube. To yan uwa, kun gani ta yadda za ka iya ɗora duk wani application da kake so ko website a saman screen ɗinka. sannan anan nake cewa, to nan ne ƙarshen bidiyon. muna roƙonku da ku danna mana like da share. idan bidiyon ya burge ku, ku aikata yanzu nan, sannan ku sanar da ni idan kuna da wata tambaya. ina dakon tambayoyinku. Na gode.